Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Abba Zango. Kai share wannan bidiyon. Ina so in aika wani sako wanda yake da mutukar muhimmanci ko kuma yake da amfani. Ku sani wannan abin kare ba ku mamaki. Baya da wata biyu da ya wuce, wallahi tallahi yaran Bello Turji sun shigo kasar Saudiya umara. Yaran Bello Turji ni sun haɗa ni, mun yi magana da su gaba da gaba, suka tunkare ni. Suka ce ina cewa Bello Turji mutumin banza ne. Muka yi in faɗi su faɗi. Suka ce mana Abba, suka ce idan banda Allah ya sa a Saudiya ne muka haɗa kai, baka isa ka daga baki kai magana ba. Ka dinga cewa wai Bello Turji mutumin banza ne. Sakacin da yake cikin Najeriya wallahi tallahi ba karamin sakaci bane. Gaba da gaba muka haɗa su, sun zo umara. Yake mun rantsuwa da girman Allah, yake ce mun wallahi bai kwana biyu yanzu idan ya koma gida bai ga Bello Turji ba. Yake ce mun gwamnati ta san inda Bello Turji yake. Ina aika wannan sakon ne domin na san abin zai isar musu, zai isar musu, kuma shi ya san a cikin yaransa, ya san waɗanda suka zo umarar, ya sani. To wannan wata irin ƙasa ce, wasu irin shugabanni ne. To don haka ba abin mamaki bane ba dan an zo ana kama 'yan ta'adda a ƙasashe daban-daban. Sun gudu. 'Yan Boko Haram nawa suka bar Najeriya, nawa suka gudu. Akwai abubuwan da ba sa faduwa a kafar sada zumunta. Wallahi mun san abubuwan da su jami'an sirri ma ba su san da shi ba. To don haka ni ina kira ga mutane su sani yaran Bello Turji wallahi sun zo ƙasar Saudiya wata biyu da ya wuce baya. Suka ce mun in banda Allah ya sa a ƙasar Saudiya ne muke wannan sa'in sar da su, da sai sun yi magani na. Na ce musu aini na jima ina haƙon yaran 'yan ta'adda na Bello Turji. Shekarun baya muka haɗu da su a ɗan Musa, na dawo daga Kaduna zan shiga Katsina, muka haɗu da su wai na yi salar la'asar a ɗan Musa. Aka ce mun ai ba zan shiga Katsina ba, wai da la'asar ba zan shiga Katsina ba. Na ce ba zai yi ba. Na ce idan mutum ya isa ya fito kan titi ya ga yadda za mu yi da shi akan hanya, zan taka shi a mota a wuce. Allah ya samu dace.